Ita ke na dan halatti. Ikon Allah. Santo zami. Kada wanda ya gamu. Tsaya ya isa. Ke ka wannan abu. Ladidi ta faɗi mun ayi. Ai Ladidi ta faɗi mun. Ke ba ki da hankali ko? Ke aure hauka ne? Baba ka dakata wannan abun ba na faɗa. Ke ba zan dakata ba. Ke kadai ba kika rage mun fa. Ka yi haƙuri baba. Za mu je Zamfara ne ganin mace wannan. Wannan mutumin dama ban so na bashi aure ba. Ina ba so ba ni ke ba. Saboda bakin ciki. An ga ki fara. Ni fari. Kai, bari san kai har kai za ka yi munafinci a kwacin limanci a hannuna a bana kana sarki na ko? Ko gaba da ni da kai yanzu aka fara. Ka yi karatun addini. Wallahi in na ga dama sai na sa ka sake ta. Ka yi jan sallah ne? Baba, ka yi haƙuri ba maganan faɗa ba. Ta ya za a iya ɗauke ki ya tafi da ke Zamfara? Baba ka. In aka je aka kashe min kefa. Baba, ina ba maganan kisa ka yi haƙuri ka kwantar da. Wannan abun ba sai an bani ba. Ba shi saka mishi. Sake. Allah zan mai gwari. Wallahi zan mai gwari. Ku zama kura ba. In ba sai in tashi hankali ba. Kan da tsine min. Ki bari kawai. Wallahi dan Allah ku bari ka bashi da. Sai dai a raba mu daga yau. Amma zan fara sai mun ji. Zan tsine maka fa. Za ka bi ni ne? Wallahi sai in tsine maka. Na rantsa da Allah in ban tsine maka ka zama kurege ba Allah. Baba kai shiru ka ji dan Allah ka saka mishi kaya. Gurin gwamnan Zamfara. Allah da kika ce in shiru. Allah ina son ki ne. Ina son ki in kika tafi ke ce kadai yarinyar da na sai ba. Ke kin san yanda. Baba kai ma ka san za mu je gaishe da gwamnan Zamfara ne mata wallan. Hanyar nan nake tunani. A yanzu komai yayi lafiya. Zuwan gwamnan mata wallan Maradin ya samar da zaman lafiya ga komai matakan tsaro ko ina kowane karamin hukuma kuma ya ba matasa aiki da abubuwa da zaka mashi karin bayani. To bayani sai an masa wanda kika mai ba isa. Zaman lafiya da aka samu a Zamfara karamin zaman lafiya ne. Babu jihar da aka samu zaman lafiya ingantacce in kamar Zamfara zuwa mata wallan Maradin kai ya wanke komai. Alhamdulillah. Ai hakan yayi. To yanzu Zamfara za ku je? Can muka nufa. To yanzu yanda za a yi tunda ka ce ka tabbata dai an samu zaman lafiya. Kai ko faɗa da kaji ba a yi. Shi yasa za mu je mu kama. Ko kaji an hana su faɗa. Kwarai kuwa. Zaman lafiya dan zama ana zaman lafiya. To gaskiya ba zan bar ku da kadai ba. Ka gane? Ni ma sai na bi ku na da tafi Zamfara nan. Dan haka yanda za a yi kai da wannan gani. Yawa Baba ai ba ka gida sallan. Sai ni in tsaya kusa da yata.